Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Anas Lawan Muhammad Bagwai. Hakika ni sana'ata dinki shine sana'ata. Gaskiya akalla ba kasar ba, na kai shekara 12 zuwa 13 ina wannan sana'ata ta dinki. Hakika na fara koyo aikin nan tun kusan 2008 kawo yanzu, kuma hakika na ga alkhairi a cikin wannan sana'atawa mai dimbin yawa, wanda ni kaina wasu namanci, wanda kuma har yanzu muna nan akan cin albarkaci ta wannan sana'atawa ta dinki. So na kasance ubangidana matashi ne, ba shi da aure. Nakan zuwa in tashe shi daga bacci kullun duk safiya, nakan share mai shago in zuba mai ruwan wanka, sannan zo in fara aikin shago, wanda kuma kullum wannan shi nake har tsawon kusan shekara 4 ina wannan aiki. Hakika da zaman ubangida na wannan kaina zan kai shekara 10. To gaskiya na samu kalubale da dan dama, tun daga kama daga kan abokan zama da kuma mutane, yanayi na rayuwa. Wani za ga gaba ɗaya kana abin amma kwata-kwata ba shi da abin da ya wuce kamar ya dan yi maka kushe ko bakin ciki, ko kuma wani na hasara abin da kake samu. Duk na samu wayannan, to amma dai saboda shi ka san hakuri a koda yaushe shine jari. Ina hakura kuma ina ta ganin alfarma abun, kuma ina ganin albarka abun, ba tare kuma da na samu wata matsala ba. Gaskiya abin da ta faruwa a lokacin da nake koyar sana'a, farkon ina yaron shago, ban fota 3 ba zuwa 4, wani bawan Allah ya kawo dinki shagon mu, sai ubangida nake cewa in je in gwada shi, sai yake cewa ai wannan yaron yanzu najasa ne a magana dinki, saboda haka ba zai wace gwaran da kansa ba, saboda najasa ne ba shi da tsarki. To wannan abun shine abin da ba zan ta amincewa ba, kalubalen da na samu na dinki har gobe ina kallon wanda ya ga maganar. To alhamdulillah, da nasarorin da na samu a dinki da shi na dan dogara da kaina wajen ciyar da kaina da shayar da kaina da tufatar da kaina, sannan kuma har na kai ga matsayin da na fara yau gini da kuma duk sana'ata ta dinki, bacin taimako da ake yan uwa da iyaye da kuma al'umman mutane, har da wasu mai za gargashi na bacin ni din. To gaskiya jan hankalin da zan da wuce akan matasan mu ba na yanzu, duba da yadda ake faruwa, za ga mutum ya ma yi karatun, ya yi digiri ko ma masters, amma ga ya zauna ba shi da aiki, sannan kuma shine nan karshe ma dai har rayuwa ta balbalce. To gaskiya jan hankalin da za a matasa, kowa ya rungumi sana'a, koya take za ka rufa kanka asiri, saboda ita sana'a sirri ce duk kankantarta. Alhamdulillah ina sana'ar yadiddika. Akalla ba kasar ba na kai shekara 4 ina wannan sana'a ta yadiddika. A zahiri mun fuskanci kalubale da dama, dan a lokutan da ubangiji ya nufe mu da fara wannan sana'a ta yadiddika, ka san rayuwa, a rayuwa idan har kana tare da mutane za ka ga wasu suna son ci gabanka, za ka ga wasu burinsu kai ƙasa a rayuwa. A zahiri akwai mutane da dama wanda za ka ga wanda suke son ci gabanka, za ka ga ko yaya ne za su dinga samun mai ka dinga karuwa da su, ko da naira 5 ne zuwa naira 10. Wanda kuma suke son ba sa son ci gabanka, za ka ga kowane lokaci burinsu ya za a yi su zo su yi ƙasa da kai. Saboda a zahiri akwai mutane da yawa za ka ga wanda mai za ga sun zo gare ka domin me za su nuna ma a zahiri za su siyayya su, amma mene dai yanzu Najeriya sabgar su sai ya zamto a ce cinikayya sai ana yi da bashi. Za ga wani zai ce ma a wani dan Allah ka bani abu kaza zuwa lokaci kaza, insha Allah zan baka. So za ga a wannan lokacin, idan wannan lokacin yayi za ga me
idan mai son ci gaban ka ne za ga kowane lokaci zai yi kokarin ya za ya baka ko da bai baka duka ba. In kuma mai son yin ƙasa ne zai zamto me a wannan lokacin za ga ma yana kokarin daina ma magana ya daina kula ka akan zai baka wani kuɗin ka. A zahiri na yi yaro wanda alhamdulillah yaron har yanzu yana nan kuma ina tare da shi, ina jin daɗin zama da shi sosai sosai. Alhamdulillah na samu nasarori da dama wanda a halin da ake ciki a yanzu na tabbata cewa a wannan lokacin na samu nasara wacce mai a kowane lokaci idan har na je cikin jama'a ko wanda suka fi ni ko wanda muke edge da su za ga me suna alfahari da ni. Menene yasa? Saboda me na tsaya ina maintaining business ina, ya zamto a ce manyan mutane suna ganin girma na ƙasa da ni suna ganin girma na, sa'anni na ma suna ganin girma na. Alhamdulillah duk da dai a wannan lokaci a zahiri duk da dai ban mallaki wani kadara a ƙasa ba, amma me na san na fi ƙarfin ciki na fi ƙarfin me wani na ma na jikina wanda ya danganci jini na, wanda me na san a zahiri insha Allah dukan abin da ya danganci yanayi na sutura ko abinci ko na sha na tabbata insha Allah na san ba zai gagare ni ba har na yi wa wani na ma. Gaskiya zan yi wa matasa 'yan uwanmu jan hankali game da me ya kamata a ce mu ajiye dukan wani abu, wani shirme da shashanci a ce mun ajiye shi domin me mu samu mu kama sana'a ko yaya take. Sana'a ko da Allah zai sa naira 5 za ka samu a kullum ka tsaya kai maintaining business, idan har kai maintaining business ubangiji zai buɗa ma gaba ka samu naira 10. Burika ga su da dama, akwai buri da dama duk da dai shi dai dan adam ajizi ne. Akwai wani lokaci ne yana da burika a yanzu a ce idan na sai mota a yanzu ba da wani buri face me buri na da sai jirgin sama. Ina da wannan burin a rayuwa sosai, ina da wannan burin kuma na san nan da wani dan karamin lokaci insha Allah Allah zai kai ga wannan gacin insha Allah. Sunana Abdurrashid Hamza wanda aka fi sani da Baharu. Sana'ata kamar yadda kake masu kallon mu da sauraro suke gani shine sana'ar ɗinki wacce aka fi sani da tela. Akalla na kai shekara akalla 12 ina wannan sana'ar. To kalubale in aka ce kalubale akan sana'a irin kowace iri ce suna da ɗumbin yawa, sai dai mu faɗi kaɗan daga cikin kalubalenta. Kalubalen sana'ar ɗinki, mutum ne zai kawo maka ya ce ga ɗinki ojanti yana son ɗinki, za ka yi ɗinkin albashi ba zai ma zo da ya karɓa ba a takaice, kuma kai ka zuba kuɗinka a ciki, ɗan jarin da kake takama da shi ka zuba a ciki bai ba zo ya karɓa ba. Sannan kuma shago na ɗinki wanda yake hada na mutane da yawa, mafi yawanci ba ma yin durowan ma da za a iya zuba kayan a ciki saboda kuɗi da take da shi. Sai kaga an zo an sace wa mutum kayansa, daga ƙarshe kuma sai zo karɓar kayan. Bayan ya zo karɓa kuma kai ka zo inda ka ajiye su za ka ɗauka, sai kaya su ce ga ni ɗauke ni, saboda hada-hadan mutane da suke zuwa wajen nan. Sai kaga ka nemo kayan ma ka rasa, ga kuɗin ɗinki da ka zuba a baya gashi shi ma ya ce sai ka biya shi ɗinkinsa. A ƙarshe sai dai kaga jarin da kake har haɗawa kake yi, ko kuma a shaddar da aka kawo maka in za a tattara kekunan shagon gabaki ɗaya a sai da su ba su sai wannan shaddar ba. Wannan babban kalubale ne akan sana'ar ɗinki, wanda dama dai sai dai mu kawo kaɗan daga ciki kuma akwai kalubale wanda mutum zai kawo ma ɗinki a ɗan samu mistake, watakila shaddar ba ta kuta 2,000 ba amma zai ci ma mutuncin da ya fi na miliyan 2. Wannan shi ma duk wani tela ya san da wannan kalubale akan sana'ar ɗinki. A gaskiya nasarori suna da ɗumbin yawa, tunda nasara ɗaya dai shine kana da sana'a. Alal aƙalli za ka tashi daga gida
ka fito baka da ko sisi sai ka ga an kama ɗinki, ana son wannan ɗinkin a sa ma date, kai kuma sai ka ce to tunda an sa ma date an sa ma lokaci ga abin da za a biya ka, sai ka ga baka tashi da sisi ba, ka wuni da kuɗin da za su ishe ka har kwana biyu kana ɗan amfani da su don ka kare mutuncinka. Wannan nasara ce babba. Sannan kuma alal aƙalli gashi za ka ga mukan siyi fili, babban nasara ma dai irin azumi da yake kusanto mu, mukan samu kuɗin da za mu iya siyan fili mu rufa ma kanmu asiri, waɗansu su yi aure, waɗansu su yi abin hawa, waɗansu gashi nan dai da yawa, ka taimaka ma iyayenka. Gaskiya muna godiya da Allah da ya mana gamdagatar da wannan sana'a. To matasa dai gaskiya abin da zan yi kira da su a ɓangare guda, kuma in yi kira ga gwamnati, matasa su tashi su nemi sana'a. Alal aƙalla gaskiya mutane sukan kawo mana yara ƙanana su ce mu koya musu sana'ar ɗinki. Babban abin da har yanzu muke da ƙalubale a kai, yana da kyau a ce in mutum ya koya ma sana'a ya sami wani abu a ƙarshe bayan ka iya, shi ma ya ɗan je buɗe ma shago, ya ɗan sama ko da keke ne guda ɗaya, kai ma ka je ka amfana wa kanka. To gaskiya babban abin da za mu yi kira ga gwamnati, tunda mu harkokin namu ba ƙarfi ne da shi ba, kuma muna so a ce mun taimaka ma al'umma. Me taimaka ma al'umma shine ka zo ka ɗauki yara ko da 10 ne, alal aƙalli wata 6 ka koya musu sana'a. Ita kuma gwamnati sai ta zo ta shigo wannan harka, sai ta zo ta samar da koda ta raba wa yaran nan da aka traina su, suka zama well trained akan sana'ar, su zama an ba su abin da za su je su ma su yi sana'ar. Mafi yawanci za ka ga iyaye suna so su yi sana'ar, to a ƙarshe za a koya wa yaran, kai kuma kana so ka ga yaro ya iya ka sallame shi, to a ƙarshe in ka sallami yaron sai ka ga ya tashi dai kamar ma dai ba shi da sana'a, tunda ba shi da wajen da zai je ya rabu ya yi aiki. Wannan shine babban gaskiya abin da nake kira ga gwamnati, da ta shigo cikin kowace irin sana'a, ba ma ta tela kaɗai ba, ta taimaka wa matasa don a gudu tare kuma a tsira tare. To shi jan hankali babba especially ga musulmi shine a ce masa ya ji tsoron Allah, ya sa Allah a ransa. Shine sabida in muka kallo irin na addini, ko da a ce arna ma suna jin tsoron su yi ƙarya, su ji tsoron rike gaskiya a cikin harkokinsu, suna so su sa gaskiya, to ina kuma ga musulmi ne ya fi a haƙƙu da ya sa gaskiya da riƙon amana a cikin sana'arsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai azurta shi ta hanyoyi masu yawa, kuma sannan ya bashi abin da yake nema duniya wa lahira. Wannan shine babban kira na gaskiya ga duk mai sana'a, ya rike Allah, ya sa gaskiya a ciki. Sannan mafi yawanci gaskiya kakan je a matsayinka na wanda kake sana'a, ka je kasuwa don siyan wani abu, alabashi kawai ka tari wani akan hanya yana sai da abu, ka siyi wannan abu, sai ka da gida kai ma kana so ka siyar, sai ka ga wannan abun babu kyau. Duk rashin tsoron Allah ne, kuma kai ma sai ka ga ba shi da kyau, sai ka rantse kai ma wallahi a haka za ka fitar da shi, ka siyar da shi a bashi da kyan, kuma a yadda ake siyarwa a farashin da ka siyo, har ma ka ɗora riba a kai. Duk wannan yana gaskiya kaskantar da sana'o'inmu, wanda ya kamata ita ma gwamnati ta san irin abin da ake producing a cikin ƙasarta, ta san me ake siyarwa da al'ummarta, domin ta kawo gyara akan wannan abu. Wannan shine magana ta gaskiya. Ni gaskiya babban buri na shine a ce yau waye yake mulkin mu a ƙasa shine Muhammad Buhari, a ce ni ne nake mai ɗinki, nake wa duk sanatoci ɗinki, nake wa 'yan majalisu ɗinki, nake wa duk wani mai kuɗi da ya shahara a Najeriya da kuma duniya ma gabaki ɗaya, a ce ni suke kawo wa abin da za su sa ɗinka musu. Wannan shine babban buri na gaskiya, kuma sannan mu riƙe gaskiya, shine kawai babban buri na a cikin rayuwa. Alhamdulillah.
Tafarkin